أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kina gurgu mari a garin Maiduguri insha Allah ta'ala yau muna yammacin talata alhamis kai ko 29 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wanda yazo daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalisin muna karatun littafin Suwar min hayati sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha zamu tashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Salama bin al-Aqwa Salama bin al-Aqwa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne malaman tarihi suka ce kana Salama bin al-Aqwa min ashaddin nasi ba'san Salama bin al-Aqwa yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsananin karfi a filin yaki wa ashjaihim qalban kuma yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suke da karfin zuciya wa yasbiqul farasa adwan kuma sannan yana tserewa mutanen ƙasar Iran a duk lokacin da yaƙi ya hada shi da su mu gane wani abu kowane sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka za ku ji ko dai a kawo taken shi daga annabi ku da ga taken shi da khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a kawo taken shi daga sauran sahabban manzon Allah ko a kawo taken shi daga malamai wanda suka zo bayan su dab wannan yake nuna maka kowane sahabi da kake gani akwai wani abu da Allah ya fifita shi da shi akan sauran sahabbai zaka samu Abubakar Siddiq akwai abin da ya fi Sayyidina Umar akwai abin da ya fi Abubakar Sayyidina Uthman akwai abin da ya fi Abubakar akwai abin da ya fi Sayyidina Uthman Sayyidina Ali akwai abin da ya fi abin Sayyidina Uthman akwai abin da ya fi Sayyidina Ali Abraham ibn Auf haka Talha haka har ka zo kananan sahabbai masu kananan shekaru irin su Abdullahi dan Umar Abdullahi dan Abbas Abdullahi dan Amr ibn al-As an gane Abdullahi ibn Zubair ga su dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu suna da kasa da shekara 10 ko suna da shekara 10 suka rayu da manzon Allah amma sai ka samu akwai wani abu da sun fi sauran sahabban kuma an fahimta wanda yake nuna maka a rayuwa ubangiji tsarinsa shine bai tara mutane waje guda kuma dukkansu su zama bai daya a'a ko yatsunka ba ɗaya bane shi yasa a cikin suratul insan Allah ya ce alam nusawiya banana din nan Allah yake cewa ubangiji shike da iko na ya daidaita yatsunka amma da ubangiji bai daidaita ba bayan yana da iko akwai hikimar da yasa Allah ya yi su wani yafi wani shi karamin akwai inda in ka tashi amfani shine zai maka amfani sai Allah ya yi shi karami a cikin sahabban manzon Allah akwai da kananan shekaru ne zai yi aiki sai Allah ya kawo su tare da manzon Allah akwai da kuma girman shekaru ake sai Allah ya kawo sayyidina Hamza ne an gane ai so abin nan Salmanul Farisi ne ga sunan dattawa shekarar 60 da wani ma ya haura ma wasu masu girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma suna aiki ne da ganin shekaran jiya da ganin jiya da ganin yau da tsammanin mai gobe za ta haifar akwai abin da idan aka zo yanzu a nan wani abu ya taso ba magana aya da hadisi bane ni ma shiru zan yi su Monsa su Man Bukar su Baba Salihu ne za su ba da shaida kai baka ciki su ma gambo su ne su ba mu shaida ai mana ba aya ba hadisi bane za ce kar ayi kazan nan ba zai bulle ba kai duk ayar ka da hadisin ka ba za ta yi aiki a wajen ba magana su ce dan sun ga me ta faru shekaran jiya sun ga me ya faru jiya yau da su take faruwa za su tsammaci me gobe za ta haifar
kai da yau ka gani baka gaji ba, baka shekaran jiya me ka sani a rayuwa? da aka sa kake ganin Allah sai tara annabi sallallahu alaihi wasallam kowani bangare, har da ga sunan mata ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su ma rawar da suke takawa. mala yace al'ataka naba'u salamata min al'aqwa, shin wai kai mai karatu labarin sahabin manzon Allah Salama dan al'aqwa ya zo maka kuwa? innahu ujubatun min ajibid dahr, mala yace yana daga cikin mutane masu ban mamaki a cikin zamani. akwai wanda za ka ga idan ubangiji ya fitarwa zamani sai ya kamar shi kadai yake trending kawai, saboda ya yi wani abu na daban da ba wanda ya taɓa yin irinsa. wa nadiratun min nawadiriz zaman, kuma yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane da a zamani yakan yi wahala ka samu irinsa, yana wahala. lokacin da Allah ya tara mana Albani na da rai, Ithaimin na da rai, Ibn Baz na da rai, da kan Ibn Baz da kanshi da Ithaimin da kan suka ce a kowane kan shekara 100 kowace al'umma ubangiji yana fitar mata wanda zai jaddada mata addininta. suka ce fitowan Albani shine ya faru a wancan zamanin. wannan shaidar, ka duba shaidar Uthaymin fa, shaidar Ibn Baz fa, idan suka rubuta littafi sai su dauka ya su aika masa a can kasar su, ya musu takrijin hadisi, ya dudduba, ya gyaggyara inda ya kamata a cire abin da zai kara ya kara. babu wani abu da suke cikin zuciyarsu. zalika fadlullahi yutihi man yasha. kada kai haushi dan Allah ya ba mutum wani abu. idan aka zo maganar rubutu, ba bangaren hadisi ba, bangaren fassara kuma hadisin, fiqhu da sanin luga da komai, kuma shi ma Albanin cewa yake Allah ya fitar wa duniya Uthaymin. kaga wannan yana yaban wannan yana yaban wannan. idan aka zo maganan kaifin kwakwalwa, sharp brain, sai su ce a wannan duniyar Allah bai cire mutane wani mutum irin Ibn Baz ba, makaho ne bai gani. kutub na musannafat din nan, hadisi zaka samu na da hadisi 50,000 baya gani. akwai almajiri shi mai karanta masa hadisin, yana zaune idan shi baya gani, za a karanta masa haddasana wani ana biyu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, zai girgiza kai. wannan hadisin ya riga ya haddace kin har abada. in ya girgiza kai ya riga ya rike. aji hadisi na gaba, haddasana wani qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. in ya ji yayi shiru to zai mimita. kuma duk tsawon hadisi ko da ya kai shafi, in da ya riga ya karanta su da in ya girgiza kai to an wuce wajen, bai gani. kuma haka ubangiji yake lamuransa. to shi yasa ne malaki cewa akwai wanda zaka ga addu ko a gidanka zaka sama ko danka da Allah ya cire maka shi masha Allah, kana ji da shi saboda yana da tarbiyya, yana da biyayya, yana tausaya ma, yana abin da kake so, bai abin da baka so, sai kana ji ayyuka ka fi son shi sama da kowa. irin wannan yaron Allah ya rufa maka asiri, in ya mutu sai ga uba ya mutu. gashi dai karamin yaro, amma in ya mutu sai ga uba ya mutu. wannan da ke zaune, wannan akwai dan yayar shi da ya rasu, yaron nan da ya rasu a friskum shekarar shi ya zo ta shino da rasuwa, dan Asma'u ya kauta ne yanzu da rasuwa, ya kauta hudu kuwa. ana wannan dai ambaliyan kaman cikin August ba, August ya rasu ba yaron. wallahi alazim man bukar da ya rasu, mutanen anguwar kaf sai da soja jana'izar sa. shekarar sa nawa kaji ba? mamar yaron ta mai tarbiyya tun karfe 4 za ta tashe shi, idan za ta tafi sallan asuba daga taji limami ya bude kofa ya ta ce ga dana ya tada shi sa masallaci. in liman zai gama wurin sai da su a masallaci ya kamo shi ya kawo sa gida. tamar wanka yana zaune a kofar gida, yan shi'a ne kuma su tafi a muzahara ko motar ta kauta ba ta da to suka ce za su je muzahara, ana tura motar ta ne shi ta kashe shi. lafiya lafiya a gida ya zama masa ajali. gashi da yaro karami, amma mutanen da suka tallagawa shi ko limam angon ne mutu iyakaci. a yaro Allah ya ba shi ko ba yaro ba, za ga babban mutum kuma ya mutu saboda ba mutumin kirki bane. sallar gawa shi zaka samu daga liman sai mutum biyar su ma duk kara saboda makwabta ne. bai da kirki. dan naga mutumin da ya rasu yan layin sun tafi kasuwa a ranar, shi ya mutu, mutanen makwabta sun tafi kasuwa a ranar. kun gane karatun? abin da nake so mu gane shine kayi kokari idan kana rayuwa kai da kanka ka tabbatar da akwai wata gudunmawa da al'ummar ka yau in ka mutu za ta ce ta rasa.
ka akwai abin da ka mutu ya rasa iyayen akwai da sun rasa wani masallacin ku a ce a rasa wani idan baka wani tunani wallahi a rayuwarka tana so maka dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mutum yana samun shaida a duniya misali duk mutumin da mutane suke ba da kyakkyawar shaida a kansa kyakkyawar shaida a duk mutumin da mutane suke ba da shaida a unguwa makwabtanka ƴan uwanka danginka mummunan shaida suke ba a kanka wallahi mun zaci shaida ce mutane in ka haka mutu ka saka waje auta ka dauri ka rabu da mutane lafiya ka zo da mutane lafiya rayuwar nan ba ta da tabbas komai na iya faruwa malaki shi adda'ul lasbaq malaki wannan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ababun gudu ababun jarumta ana maganan an tinkara abokanan gaba waye a gaba ba wanda yake wuce shi wa ramin la yakhdi kuma sannan idan yayi harbi baya kuskurewa in ka daga yatsanka haka aka kai shi ka shaka ce harba da kibiya zai same ka wa miqdamun la yahab kuma sannan dan kundin bala ne da kwata-kwata bai san wani abu mai suna tsoro ba a rayuwarsa wai a ce wai an shiga filin yaƙi wai ya tsorata shi bai san abin da yake ce tsoro ba a rayuwarsa wa mughamirul la tantahi ajaibu mughamaratihi mali ce kuma sannan mutum ne mai kundin balan da abubuwan ban mamaki na kundin bala da yi wallahi ba za su kare ba kasan duk mutumin da bai da tsoro zai dinga abin da zai na baka mamaki kuma galibi ubangiji na tsarewa wanda bai da tsoro za ka ga yana shiga haɗarurruka za ka samu yawanci Allah yana ciro shi lafiya taqra'u akhbara budulatihi mal yace ana karanta labarurrukan jarumtarsa fa yukhayyalu ilayka annaha darbu min al-asatir idan kana ji wallahi sai ka ji cewa kaman tatsuniya ake baka akwai wani sahabi da muka yi kafin Ramadan da muka tashi a karatu sai wani yake ce mu irin wannan karatun mu na suwar fa kafin Ramadan sai ya ce wai malam shi wani labarin wai da gaskiya faru shukran dai tambaya na yake yi labarukan da na sahabban annabi wai da gaskiya ya faru ya samu shakka ko bai samu shakka ba annabi ne fa shi inna Allah tarayi wa tarayi ashabi Allah ya zabe ni sai ya zaban mun sahabbai na ba irin ka bane ba irin na bane inda mu ne a zamanin sahabbai da addinin ba inda zai je wa ma hiya bil asatir malici wallahi ba tatsuniya bane ba labarai bane faqad rawaha al-shaykhan muslim wal bukhari wa athbatahuma fi sahihima labarin jarumtan wannan sahabin bukhari da muslim sun rawaito labarin jarumtar sana abin da zaka na gani kaman ba da gaske ba cikin sahih bukhari da sahih muslim ka tabbatar da gaskiya ne ko misali kali salmatu bil aqwa fi makkah atwal amwalun wa qarun salma bin aqwa a garin makka kafin hijira mutum ne multimillionaire bayan kuɗi cash kuma yana da kadarori yana da tsabar kuɗi yana da kadarori fatanaqal islam malice kawai sai ya karba addinin musulunci wa haji ila Allah wa rasuli yayi hijira zuwa ga Allah da manzon Allah wa khallafa warahu kullama yamlik malice duk abin da ya mallaka a duniya na kuɗi da kadara duk ya bari a Makka yace ya bari addini shi ya fi masa dukiya da kuɗi a ce yanzu kai ne Allah ya sa abin da ka mallaka a duniya gaba ɗaya miliyan 500 ne za ka yi hijira don Allah don manzan Allah ka bar garin nan ka koma Kano da zama don ka tsira addinin ka wallahi wani ya barar da addinin miliyan shi bai tsira amma duk wanda ya san anan zai iya barin miliyan 500 ya yi hijira don ya tsira da addinin sai daga hannun unga miliyan 500 idan kana da miliyan 500 a nan amma ka gagara yin addinin ka a nan sai ka tafi Kano za ka yi addini amma da za ka bata a nan waye zai iya miliyan 500 tafi bai ko ne da tafi Kano rage tsira da addinin sa ba dun 500 ba za ka yi bari miliyan 500 saboda addini masha Allah akwai masu imani mutum ɗaya muka samu kai
wasu ɗauke wasu waje ala ya amalu fil madinati sa'isan kaji fa ya bar dukiyarsa yana daga cikin millionaires na garin makka ittifaqan wannan ma in ka lissafa millionaires a garin makka ɗaya biyu sai ka sa shi da uku duk garin makka amma ya bar garin makka ya bar dukiyar ya koma garin madina ya kwadagon kiwo za a ba shi kiwon dabbobi ya kai su daji su ci ciyawa su sha ruwa ya dawo a biya shi ya bar miliyoyi a garin makka ya bar gidaje da filaye da gonannaki a garin makka don ya tsira da addininsa lifarasi talha bin ubaidillah kiwon ma ya je na kiwon dawakan talha ibn ubaidillah ne liqa ta'amihi kawai domin talha ibn ubaidillah ya bashi abin da zai ci kar ya mutu kuma tuwon ma fa ba fa tuwon kirki ba fa ma kana yudu min ad-dunya ghayr luqaymatin yuqimu biha sulbahu ba cewa sai an bashi tuwo cikin plate ko a bashi kuɗi ba ya cewa talha ibn ubaidillah inna ma kiwo kaɗan ba da ɗan lomomi tuwo loma 2 3 4 5 da zan ɗan ci kar in mutu ba sai na ƙoshi ba in ya je da a kiwo sai a bashi a plate ɗan loma 4 5 ya ce sha ruwa haka zai kwana sai gobe ƙara fita kiwo shi dai burinsa shine ga shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana addininsa baya kafirci wa yasta'inu biha ala da'ati Allah wal jihad fi sabilillah a wannan dan kudin dan tuwon da ake bashi kawai yana so ya ci ne kar ya mutu ya samu ya bautawa Allah in an tashi tafiya yaki kuma ya tafi tafiya yaki kawai shine manufarsa Baba Salimu akwai irin wannan a zamanin nan babu ma a zamanin nan nuna man daya a duk duniya ma to tunda tana da girma ba haka ne wala'allaka ayyuhal qari'ul karim mal yace wala'alla kai mai karatu mai daraja kad naza bika shauqu ila sama'i tarafin min akhbari hadha al-faris wala'alla yanzu a matsa kake ka matsu ka kagu ka samu labarin wai shi wannan jarumin waye ne da yayi irin wannan jarumtar yanda dan adam yake da alaka da kuɗi ya bar kuɗi yazo yana kiwo yana da dukiya da arziki da abinci sto ya bari ya zo yana kiwo ana bashi ƴan lomomi dan ya ci kar ya mutu wal wuqufu ala ba'd ajaibihi malice kuma na san ka matsu ka ji ababan ban mamaki da ke tare da shi fa ilaika sha'an minha malice ga labari guda daya na farko kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi 1500 min ashabihi wata rana manzo Allah ya fita da sahabbansa mutum 1500 fihim salamatu min al-aqwa yuridu al-umra a cikin sahabban da manzo Allah ya dauka zai fita da su tafiyar umra akwai sahabin sanin Salma bin al-Aqwa falamma balaga quraishan naba'u khurujihi lokacin da labari ya je wa quraishawa cewa ga annabi ya fito kuma umra zai zo garin Makka umra qamat lahu da an tasuddu anil baitil haram quraishawa suka tsaya tsayin daka suka ce wallahi manzo Allah bai isa shiga garin Makka ba sai dai ayi kare jini ba zai yi ba kawai annabi ba zai shiga garin Makka ba za a yi jina ne wallahi ba zai yi ba idan annabi ya shiga garin Makka kamar sun kasa yi larabawa su dinga zagin su a sassan Madina Makka cewa ai ga Muhammad ma sun kore shi ya dawo yayi umra sun kasa masa komai wannan abin zai damu larabawa da aji ana cewa sun kasa annabi ya shigo gwanda sana annabi dan su ne dan garin su dan uwan su Malik shafa nazar alaihi salam bi mamahu fil hudaybiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahowa sai zo da ya da zango a hudaybiya inda aka yi sulhu nan yake sulhu hudaybiya wa aufada Uthman bin Affan ila Makkah safiran bainahu bain Quraysh manzo Allah sai ta da sayyidina Uthman sai ce ka je ka garin Makka ka samu Qurayshawa kai dan aiki ne akwai wanda yake safir shi dan aiki a yaki ba a kashe shi in ya taho baya tahowa da makamai zai daga shi sama shi aiko shi aka yi baya yaki da ka ba a kashe shi manzo Allah sai ce ka je ka ga mutanen Makka cewa mu ba yaki muka zo ba mun zo ne mu yi dawafi mu yi umara awa 1-2 mun gama mu dawo mu koma garin mu ba yaƙi ne kan ba kuma ba mu san tashin hankali lakin al-akhbara ma labithat an ja'at bi anna quraishan qatalat uthmana ka san kuruwa shedan kawai sai wani shedan ya bayyana a jikin wani
cikin sabon manzon Allah sai ya da cewa an kashe sayyidina Uthman saboda lokacin da ya kamata a ce Usman ya ji ya dawo Usman bai dawo ba kai hankalin annabi ya tashi yace sun kashe Usmanu aka ce annabi sun kashe Usmanu kuma ka san daman abu ya zo daga shidan wutar da wuri take ci zaka ji ruru ta ruru kawai ta mamaye ko ina alkhairi ne bai yaduwa da wuri annabi sallallahu alaihi wasallam fa'azama rasulu ala harbihim annabi sai ya ce to ban mu da yawa ba mu zo da makami ba yaƙi muka zo ba amma wallahi sai mun je mun yaƙi Allah ne zai taimake mu illa tansuruhu faqad nasarahu Allah Allah ya ce annabi ce Allah zai taimaka mana wala al muslimina alladhina ma'ahu ila mubay'atihi al qitali wal maut manzo Allah take tara sahabbai yace ku zo duka aka taru gaba daya annabi ya ce amin cappa akan cewa za mu shiga garin Makka forward ever backward never za mu shiga sai dai duk a kashe mu amma wallahi sai mun ɗauko jinin Usmanu annabi ya ce hanni ba zan fito ba sai dai in bada jini na kowa ya da cewa zai bada jinin shi dan ya ceto jinin sayyidina Uthman sabai suka zo wanne ya daura hannu wanne ya daura hannu wanne ya daura hannu qala sallatu min al-aqwa Salma yana wajen sai ya ce lamma da ana rasulullahi ila mubayati inda shajara lokacin da manzo Allah ya kira mu yi cappa a gashin wannan bishiyar inda Allah ya ce yubayaka tahta shajara din nan bayatu awwalan nas tawaga farko da suka zo Salma yace ina cikin wanda muka yi wa manzo Allah cappa farko cewa mun ba da jinin mu da rayuwar mu akan jinin Uthmanu tunda annabi kai ma ka ba da naka kai ka sararin manzo Allah ta fara ruka yi kai alaisa rayuwar annabi fa annabi ma yace ya ba rayuwar sa wata rayuwar ka kai waye farafu la ordinary me rayuwar ka mana annabi fa yace ya bayar rayuwarsa kai me zaka tsaya kai an kashe annabi na rantsi da girman Allah idan annabi na gaban ka aka kashe manzon Allah wallahi ka mutu shi kuma sauki da ka rayu kana kallo an kashe annabi kuma kai kana rayuwa kuma wanda sai kashe annabi suna nan Allah ya tsine wa rayuwarka me zaka yi in ka zauna a duniyar wanda ya kashe annabi yana rayi kai baka ji ya kashe ka ba ko baka je kun yi kundin bala ka mutu ya mutu ba ya kashe annabi kuma wai kana tsaye wai to me amfanin rayuwar ka ga me zaka yi in ka zauna me zaka yi Allah sarki shi kuma ya ce ko malamin kama ballanta na manzon Allah da haka thumma tafiqa almuslimuna yubayi'unahu hatta idha balaga nahwan min nisfin nas sai da aka dinga zuwa wanne manzon Allah chaffa wai dauke wanne dauke aka gama har sai da aka zo kamar rabin mutane iltafata ilayya wa qala annabi sai ya ji ga Salama sai ya ce masa baya ya Salama manzon Allah ya ce Salama zo ka mubaya'a faƙultu sai sa ibn akwa ya ce kad baya atuka ya rasulullahi fi awwalin nas ya ce ya manzo Allah baka kula bane ko baka manta ne ai tawaga farko ya suka maka baya ina ciki na maka qala wa aidan nabi ce zo ka sake na biyu fa bayatu thaniya yace na masa baya na biyu so nawa yi biyu wa inda zalika ra'ani alayhi salam a'zalu min as-sila a lokacin ne ya ga manzon Allah yace manzo Allah ya ganni ni takwabi na ma a zare yake kawai kowa takwabin shi na cikin gidansa amma ni na matsu a shiga na hon amma zare yake kawai fadani tursan annabi sai dauki wani makari ya bani ahtami bihi domin in tsara kaina an kamun sara ko suka thumma ja'ala muslimuna yubayi'unahu sai wanne yazo ya manzo Allah chaffa wanne ya manzo Allah chaffa wanne ya manzo Allah chaffa hatta idza balaga akhiran nas har sai da mutane suka kare gaba ɗaya ba wanda ya rige kowa ya manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kowa ya aka ce kowa yayi manzo Allah sai ya ce jama'a ku shaida Usmanu baya nan da yana nan zai mun chaffa nayi mu baya akan Usmanu na daga cikin manaqib Usman mafi girma shine annabi ya dauki hannunsa ya ce wannan hannun amadin Usmanu take Usman ya fi jin dadin wannan abu sama da komai a rayuwarsa ya fi jin dadi sama da komai a rayuwarsa bayan manzo Allah ya tafata ilayya sai ya juye kalli Salma ibn Akwa sai ya ce ala tubayuni ya Salama annabi ya ce ya Salama ba za ka zo ka mubaya'a ba fa qultu Salama sai ya ce qad baya'atuka ya rasulullahi fi awwalin nas sai ya ce ya manzo Allah a tawaga farko na mubaya'a wa fi wasati ma tsakiya na ma chaffa qala annabi ya ce wa aidan ka saki so nawa dala wannan rago ne fa baya'atuhu al-thalitha sai ya ce sino manzo Allah chaffa na uku ni kadai ne wanda no manzo Allah chaffa sa uku nayi annabi yace na saki annabi yace na saki thumma nazara ila yadi
annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli hannuna akan hannunsa mai albarka. Annabi ya kalli ɗaya hannun nawa sai ya ganta babu komai. Wa qala sai ya ce aina tursul ladhi a'taituka. Manzo Allah ya ce ina makarin da na baka dazu da kamun caffa karo na biyu. Fa qultu ya rasulullah, yace sai nace ya ma'aikin Allah, laqiyani ammi Amir, baffana Amir ya haɗu da ni, fawajadtu a'zala fa ataitu iyahu, sai naga bai da makari a hannunsa sai na bashi ni makarin nawa. Kun gane karatun? Annabi ya bashi makari ya tare in an mai sara da suka, ya ga babban shi bai da, ya ba babban shi ya zauna empty. Akwai tsoro a wannan rayuwar? Fa dhahika rasulullah, annabi sai dariya ya tabbatar da jarumtarsa. Kala Salama ya ci gaba da bamu labari ya ce, thumma inal mushrikina rasaluna bis sulhi. Can sai mushrikai suka ayi kuma da dan aiki cewa ba yaƙi su ma suke so ayi ba, amma ayi sulhu. Sulhun da suka ce ayi shine annabi ba zai shiga Madina ba bana. Mun yi arhibul mafhum kutuna? Makka afwan ba zai shiga Makka ba bana. Sannan duk wani mushrikin da ya zama musulmi annabi zai maida musu shi. Idan mutum ya yarda daga wajen annabi ya dawo za su rike abun su. Ku ji wani zalunci ba. Ku ji wani zalunci. Sannan annabi ba zai yi umra bana ba, ya koma sai baɗi. Sannan yanzu kuma an samu free hand, duk wanda yake so ya shiga addinin annabi ya je ya shiga, wanda yake shiga addinin Quraysh ya je ya shiga. Da haka yanzu addini ya zama choice, kowa ya je addinin sa. Umar dan Khattab ya ce ya manzo Allah, wannan dokokin an zalunce mu, kada kai signing. Manzo Allah ya ce ya Umar, kai haƙuri, ba dai an zalunce mu ba, Allah zai kama mana mafita. Annabi ya karba ya sa hannu. To an yi sulhu, fasalahana nahnu ahlu Makka. Aka yi sulhu tsakanin annabi da mutanen Makka cewa ba yaƙi sai baɗi. Sai ban shekara 10 ne ma kai afwan, sai ban shekara 10. Waqtalata ba'duna bi ba'din. Sashin mu suka fara shiga cikin sashi saboda an yi sulhu babu yaƙi. Ba yaƙi tsakanin mu yanzu, kowa ma zai mu'amala da kowa. Fa ataitu shajaratan wa kanastu ma tahtaha min shaukin wa raja'tu fi zillaha. Yace sai na zo na samu wata itaciya mai inuwa, na share karkashinta, na gyara kayoyi da ke kasanta na kawar da su, sai na kishingida a karkashin inuwar wannan bishiyar. Kuma wa illa qailun hatta atani arba'atu min al-mushrikin. Yace ban jima da kwanciya ba, kawai sai ga wasu arna guda uku cikin mushrikai sun zo min. Arna mutum hudu. Ka sai zan yi sulhu ai. Ba yaki, kowa ma zai shiga cikin kowa. Da suka zo fa'allaqu aslihatahum ala shajara. Bishiyar da nake kishingida karkashinta, sai suka rarrataya takubban su. Dan san ba yaki ai to. Ba magana shiga yaki takubiya, waye zai yake ka. Suka rarrataya takubban su. Wadajau qariban minni, su ma suka shingida kusa da ni, karashin da itaciya guda muke. Ni ina nan, su suna nan. Na kishingida, sun kishingida. Takubban su rataye da bishiya. Yanaluna min rasulillahi, suke ta zagin annabi. Suka fara zagin annabi. Ba an yi sulhu ba yaƙi ba. Yanzu kana taɓa su za a ce kun karya alƙawari ai. Sai suka fara zagin annabi. Suna sukan manzon Allah. Wannan ya faɗi magana mara kyau, wannan ya soki annabi, wannan ya soki annabi. To kuma gashi an yi sulhu an ce babu yaƙi. Kuma gashi ka juna sukan annabi. Kaga rana zafi? Inuwa kuna. Ga wani yayi abin da ya kamata ka kashe shi, kuma an ce babu yaƙi. Fa abghatuhum, yace wallahi sai na ji ina tafasa ni kadai, na fusata ina ta tafasa. Wa tahawwaltu anhum khawfan min an yasaru. Yace sai na juya kaina. Ina kishin ina ta kallon da suke. Kawai sai na juya kaina dan kada ma in ci gaba da jin abin da suke faɗa, dan gudun kada in zabura ban sani ba. In ji in afka musu a ce musulmai sun karya sulhu. Fa abdahum biqitalin, in ji in fara yaƙar su a ce mun karya alƙawari, kuma annabi ya ji kunne cewa kar wani yayi. Wa bainama hum kadhalik, malice suna cikin wannan yanayin, shi dai Salma yana ta tafasa, ya rasa mafita. Idna da munadin min asfalil wadi, kawai suna saman tudun ƙasa ne, ta ƙasar kwarin, kawai sai aka ji wani mai shirina cewa ya lal muhajirun, ya lal muhajirin, yace ya ku mutanen Makka da kuka je Madina, ku taho gaba daya. Da karkatar mushrikuna ibn Zunaym, ai arna sun karya alƙawari, sun kashe sahabban manzo Allah ibn Zunaym. Waye karya alƙawari?
kofa ta samu. Bari ku ji, yace famta shaqtu as-sayfa fi yamini, wallahi yace ina jin wannan nayi wuf na dauki takwabi na dama yana gefe na nasu yana ina, yace nayi wuf na dauki na wani rike a dama na, wa wasabtu ala asiyati, yace nayi sauri nayi kanta kubban su gaba ɗaya na hada su a waje daya, faj'altu huzmatan fi yasari, yace na hada su kamar rukon in ka tara itacuwa ba za ka hada daya haka ka tattara ka rike ba, yace wannan ta kubban su guda wura ka na musu rukon itacuwa, ga nawa a hannuna ga nasu a hannuna, dama ina da kes da su da sun zagi annabi ga ta kuma ga suna kwance mana wa shaddattu alaihim qabla an yanhadu, yace sai na je na tsaya a kansu nace kar wani ya motsa, suna me ce to kowa ya kwanta inda yake kar wani ya motsa, ga ta kuma ko anna ga su a kwance kafin su yunkura su tashi, kaga duk wanda zai tashi na mar aiki, kullu zalika fi tarfati ayn, yace wallahi kafin kifta ido nayi wannan aikin. Thumma badartuhum qa'ilan, yace sai nayi sau na fara ce musu wallazi akrama wajha muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, yace ina muku rantsuwa da wanda ya darajanta fuskar manzon Allah, la yarfa'u ahadun minkum ra'sahu illa darabtu unuqahu, yace na rantsi da Allah duk wanda a cikin ku ba a kwance ba zama zai yi ba, ya naga zai daga kanshi ma sai yace na yanke masa wuya. Kaga dole su kwanta yi kwanciyar dole ba, yace duk wanda naga zai daga wuyansa ma yace wallahi sai na yanke masa wuya, ku ci gaba da kwanciyar ku a haka. Thumma wasaqtuhum, yace ka hannunka kai, sai ma zargi ya ja da kafa sai yace ka ɗayan ma, sai ma zargi ya yace kai ma sana ka a jiki, haka ya hada su hudun gaba ɗaya daure su tam kaman tumaki. Wa qarantu ba'dhum ila ba'd, yace na gwama biyu su hudu ne ai, sai na hada biyu suka matsu juna, na kawo biyun na sa a jikin wannan ma na daure su tam a waje daya. Kun gane karatu? Biyu da biyu suna kallon kijin juna, ya kawo ɗayan ya sa nan ya daure su, kuma kowa ya daure masa hannu, gaba takobi a hannunsu. Wajibin asuqum ila rasulillah, nace to mu tafi haka, suna ta jan jiki yace haka na kawo su har gaban annabi, yace ya manzo Allah wa'annan kaji abin da suka yi daga ga suna kawo su a daure ga takubban su, ya gama kwangilar su ya ajiye koma. Namiji ko mace, mutumin da zai hada maza hudu jarimi. Thumma inna rasulullahi madha bi ashabihi wa ma'ahu salamatu min al-aqwa hatta balaga al-madina, manzo Allah ya dinga tafiya da sahabbansa, tare da sahabban akwai salamatu min al-aqwa har sai da manzo Allah ya zo Madina. Wa ma in istaqarra biha qailan, annabi na zama a Madina kadan bai jima ba, hatta amara gulamahu rabahan, annabi sai umarci bawon sai suna Rabah. Gari muna jin labarin Rabahu ba, bawan annabi yana son shi sosai, yadda ka san manzo Allah yana son Haris abin nan Zaidu bin Haritha dan Usama ibn Zaid, dan Zaid bin Haritha, yadda manzo Allah yake Zaid bin Haritha ake so Usama dan shi, to Rabah shi ma daga cikin bayan annabi da annabi ya so su. An yakruja bi iblihi lir'aha fil badiya, manzo Allah ya ce Rabahu ga nan raqumaina ka fita da su bayan gari ka je ka musu kiyo. Fa'azama salamata ala an yakhruja ma'ahu liyar'a farasa Talha bin Ubaydillah aidan, sai wannan sana bin al-Aqwa sai ce ai ma akwai dawakan ubangidana Talha bin Ubaydillah, dama ina masa kiwo yana biya na yana ban tuwo, Rabahu jirani bari mu tafi mu je mu yi kiwon tare kawai. Tawashshaja Salama bin al-Aqwa qawsahu wa hamala nibalahu, Salama bin al-Aqwa ya rataya kwari da bakansa, ya dauki kuma kibiyoyinsa ya rike saboda gudun bacin rana. Wan talaqa huwa wa sahibuhu hatta balaga makanan shimalin madinati yuqalu lahu al-ghar, suka dinga tafiya suka yi hannun hagun Madina har sai da suka je wani da ake ce mishi ghar. Fa araha fihi sawa'imahuma, sai suka gurfanar da dabobin su nan suka sake su fara kiwo, su kuma za su dan huta. Wa ba ta hunaka yadatuhuma, a wannan daren anan suka kwana a dajin, shi wannan Rabahu na kiwon raƙuman annabi, shi kuma Salma na kiwon dawakan ubangiji Talha bin Ubaydillah. A daji suke kwana, wannan mutanen ƙauye sun sani, zaka fita kiwo ka kwana a jeji ba wani abu, su ba sa wani tsoron wani jeji, a nan haka suka tashi haka suka rayu. Wa fil azi'i al-akhir malai yace min al-layl, a lokacin da ƙarshen dare yayi kamar ka ce ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, istaiqaza ala katibatin min furasani qatfan, kawai
sai suka wayi gari da ganan wasu jaruman sojojin Bani Ghatfan sun kawo hari Madina kuma su biyu daga Salama sai Rabahu za su kawo Madina hari iddatuhuma 40 farisan yawan su ya kai jarumai sojoji mutum 40 kaga yanzu 2:40 ta ina mutum biyu za su yaki mutum 40 ba zai yi ba ai ya ma fa karfin mutum ai agarat ala ibli rasulillah da suka zo kafin shiga Madina sai suka samu ribar kafa ga nan raƙuman annabi an fito da su kiwo kawai sai suka afkawa raƙuman annabi fastaqatha suka kwata a hannun wannan sahabin wannan bawan annabi Rabahu din suka kora raƙuman za su gudu da shi raƙuman waye to bari ku ji ba annabi aka taba ba raƙuman annabi aka taba Salama ya bada rayuwarsa wa qatalat waladan li Abi Dharr al-Ghifari kana inda al-ibl akwai wani dan Abi Dharr al-Ghifari yana wajen raƙuman annabin yana taya su kiwo suka kashe shi kafin suka kora raƙuman qala Salama ibn Akwa Salama ibn Akwa yace inda zalika qultu li Rabahu a wannan waje sai yace wa Rabahu mai kiwon annabi din kenan bawan annabi nace mishi khudh hadha al-farasa wa addi ila sahibi yace wannan raƙumin nawa wannan dokin nawa na Talha ibn Ubaydillah ne mai gidana ne ban kiwo doki da ya bani nazo da shi nan hau kai mishi kayan shi yanzu ba aikin uban gidana zan yi ba aikin annabi zan yi kai da kake aikin annabi kai yaro ne dauki wannan dokin mai da mai gidana ka gama aikin ka ni na ba da rayuwata a karakuman annabi wa akhbir rasulullah idan ka je ka bawa manzon Allah wa akhbir rasulullah ka bawa manzon Allah labari cewa annal mushrikina agaru ala iblihi mushrikai fa sun kwace raƙuman annabi gaba ɗaya sun gudu da shi kuma sun kashe dan Abi Dharr al-Ghifari su martaqaitu akmatan fawqa thaniyatil wada yace sai naji na samu wani tarin ƙasa irin tul din nan me yake ce mishi ne a Sahara zaka ga sand dune okay yawa tarin ƙasa ba a shuri ai kaman gidan wannan ƙwarin ne ba ko shuri din ai kaman ba wannan ba gini suke ba shi kuma a Sahara din ai ƙasa ce take iska da yake kawo ƙasa shi kuna tsayir sai tara ƙasan ta yi tudu sai ga wani tsawon ta kai farwaya 4-5 a sama hamada yau wato irin wannan to shine yace sai ya hau kai barka ji brain walk jigawa fauka thaniyatul wada yace na hau kan wannan tudun wastaqbaltul madina yace sai na tinkari bangaren garin Madina wa nadatu bi ala sauti na daga muryata na ihu nace wa sabahu thalathan nace ya ku mutanen Madina a kawo dauki matsala ta faru anan dama a da haka ake idan akwai damuwa sai ka hau kan kwanan gidanka ko ka hau tudu da asbahi sai ka ihu kowa zai zo musamman idan ka hango mayaka galibi mutanen da gidaje suke bakin gari in suka ga mayaka sun ka hari sai sauri su hau kan gidansu su tada mutanen gari kowa ya fito kuma kami ya fito da haka ake yi thumma kharajtu a'adu fi ithri alqawm ina ga mutanen Madina kage yanzu ya sanar da cewa akwai buƙatar a kawo enforcement anan yace ban jira sai an kamun dauki ba sai na bi kafan wayannan mutanen da suka sace raƙuma annabi na bi kafar su na bi sawun su shi kadai ba suna shi hatta ga dautu gaira ba'id minhum yace wallahi ina bin su ni da kafa su suna kan abin hawa wasu su da kafa yace sai da aka waye gari gani gasu amma suna tafiya a gabana na za su kora ni kuma ina bin su a baya fa wattartu qausi yace sai na dauko kwari da bakana wa ramaitu wahidan minhum bi sahmin fastaqarra fi katifihi na cire kibiyata na sa a jikin kwarin na harba wa daya sai Allah ya saki ni ka san dama an ce sharp shooter ne yayi sai na same shi a kafadarsa sai ya ji kibiya a kafada fa qultu kuzu sai ya ce karba bawan Allah kai ma ga rabanka ba kai sata ba wa sai fara baitin waka yana cewa anabnul akwa yace ne dan akwa al yawmu yawmur rudai yace yau ranan maraunata ne an ce a ruda ne malamai suka ce saboda
ai duk wanda za ga ana shayar da shi mama ai rauni ne shi ai yanzu yaro ba ruwan shi sa ake shayar da shi mama ba shi yasa ya fahimta ce ku matsorata ne inda kun cika maza ku zuwa yi gaba da gawa amma kun saci dabbobi da dare za ku gudu yace karba matsorata to matsafiktu a tsuruduhum wa armihim wa ana artajizu yace ban gushe ba ka san su tafiya suke shi yana bin su a baya ai ba zai taba yiwuwa kana tafiya kana harbi ba da haka sai zama yana bin su a baya yana harbin su kuma suna kokarin su gudu da wannan raƙuman da suka sata ya cire kibiya ya harbu wannan ya cire ya harbu wannan yana raya baitin waƙan shi hankalin shi a kwance bai tsorata ba ya sa mutum 40 a gaba wa kanu fi kulli marratin yukhallifuna wara'ahum ba'd min ibli rasulillah idan suka ga na harbu wannan sai su fara dan sauri sai su bar kaman 5-6 sai su ce kai in muka tsaya sai mu kora duka raƙuman nan fa za a kashe mu duka sai su bar kaman 4-5 kaga yanzu ya tsiratar da nawa 4-5 a gaba ma haka sai su bar 4-5 sai ya bar su a bayan shi kaga yanzu suna baro raƙuman annabi a baya shi kuma yana kora su gaba lokacin da za a kawo ɗauki daga Madina ya tara wa annabi da sahabbai abin da ya kwata a baya fajaluha khalfi yace sai nake sanya su a bayana wa amdi fi ithim ina tabun su a baya ni kadai ne fa kuma da asuba ni kadai ne su 40 fa idza raja ilayya farisun minhum yudqatli kafaftu anil aduwi yace idan daya a cikin su yace kai jama'a wannan mutum ɗaya zai kashe mu duka barin dawo in wani a cikin su ya dawo yace ni kuma sai in buya ai dama da duhun asuba sai in buya tunda shi dawowa yake ni kuma yana ganin zuwan sa daga naga mutum ya jiyo zai taho sai in buya waltamastu shajaratan sai nemi bishiya buya a bayanta tunda kaga ai ni ina kallon shi ne ta gaba shi kuma baya kallo na ta baya lokacin naga wani ya juyo sai nemi mafaka buya sai neme ni ya rasa watarrastu fi jid'iha yace sai nemi kututturan da bishiya wannan itacen bishiyan sai in buya a bayanta waj'altu armihi sai in fake in samu mafaka in naji ya zo kusa sai in sa kibiya sai in harbe shi fayyataddu anni sai kuma da baya in ya ji wucewa kibiya ko shi sai kuma tunda bai ganni ba to zai tsaya kashe shi ne sai kuma da baya thumma ma ziltu aturuduhum yace ban gushe ba ina ta kora su hatta dakalu fi tariqin dayyiqin yaknafuhu jabalan yace sai Allah ya taimake ni suka shiga wani dan hanya tsakanin duwatsu guda hanyar kuma ba ta da girma ga su 40 gara kuma annabi da suka sata gara kuma su ga kayan su kaga ba zai yi ai su 40 dukka da tawaga su shiga a tare ba ai dole sai irin biyu uku sai shiga ɗaya ya wuce wani ma ya zo yace sai na samu wata dama kuma yanzu nace alhamdulillah ya zai yi farasallaqtu ahadahuma yace sai na hau ɗaya daga cikin duwatsu biyu dama ga dutse tsakiya hanya ne yace sai dai saurin hau kan dutse ɗaya ni na sama su suna zaka iya harbin mutum daga sama kana ƙasa amma na ƙasa bai sai abe kana sama ba wajaltu uhilu alaihim alhijarata min alahu yace sai na ajiye ma ta gwari da bakata nace ke ma ki huta sai in dauko gungumewan dutse sai mutun ya zo san ta hayinsa komai wallahi kana jawaba salihu dai ka ji dutse ram akan ka to kuma gashi hanyar ba hanyar da za a yi gudu ba abu ne hanya a matse ba in kuka ture kanku an kara ku kuma kuna kasa ba ku sai ku harbe shi ba fa da saqatu fawqahum farsaqatu fawqahum wa bayna aydihim wa arjulihim yace na dinga jeho duwatsu ta kansu ne ta gaban su ne ta bayan su sai na rikita su kawai duwatsu sai faduwa suke wani ya ji a kai wani ya ji a kafada wani ya ji a gaban sa wani ya ji a bayan sa sai na rikita musu lissafi gaba ɗaya suka rude suma ma fatitu atba'uhum yace ban kuma daina bin su ba suna kokarin tafiya din ina bin su ni ma da duwatsu thumma hatta lam yabqa shay'un min ibli rasulillah illa kallu bayni wa bainahu da suka gane da wannan raquman nabiyo sai suka kyale raƙuman gaba ɗaya a bayansu suka ce jama'a mu tsere rayuwar mu yafi akan wani raƙuman suka bar raƙumai gaba ɗaya a bayansu yanzu sai iya su da kayansu sun bar raƙuman kaga ya kamata ya basu shi ma ba me ya biyo dama ba an samu raƙuman ba raƙuman annabi ɗaya a hannunsu sun haƙura duka sun bari amma lakin na zalika lam yusnini an mutaratin yace amma da aka ban gamsu da nabin su ba ni ban haƙura ba ban haƙura wallahi na tsira da kuma annaba ban haƙura ba fa aka zu yarmuna afqalahum yace su tunda sata suka mana mun kwato namu
bari mu kwaci nasu kayansu da suke ɗauke da shi ma sai suke zubarwa liyatakaffafu minha dan su samu rashin nauyi don samun damun guduwa. Za a gudu da kaya kanka ne? Suka dinga zubar da kaya suna guduwa fa ribar kafa ba. Yace waj'altuhu wara'i, ni kuma sai nake ta barin kayan a bayana, suna wucewa kaya na zama a baya. Okay, yake cewa fa alqaw akthar min 30 burda, wallahi yace a wannan tafiyar sun jefar da mayafansu sama da guda 30 wa 30 rumhan, kibiya kuma shi kuma sun jefar da shi mayafi 30. A to yanzu ga mashin ka hannun yaki amma ya mana wai saboda zaka gudu, dole ka jefar mana, dole ka jefar Musa. Mana rai ba ya fi komai ba, tsira da rai ne ai. Shi da ma mashin ba dai ba dan ka tarar rayuwarka bane, to sai ga daukar shi ba zai sa ka rasa, kai ka kura da shi ai. Fa kanu kullama tarahu shay'an, sai ya zama duk lokacin da suka jefar da abu ja'altu alaihi alamata min al-hijara, yace ni kuma daga saman nan sai in sai ta kanshi, sai in ji humar dutse. Hatta yahtadiya lahu rasulullahi wa khallafatu wara'i, yace ta yadda idan manzo Allah zai zo tunda akwai duhun asuba zai na ganin duwatsu sai gane cewa wannan dutsen me a kasan shi ne, sai a duba shi abu aka ajiye abu ne. Yace ni annabi alamomi yana kora su yana yin alama, yace haka ne dinga tarawa na tara su manzon Allah kaya kan su zo. Thumma adrakahum wa adrakani al-ayau, malice sai zama mutanen da suke gudun sun yi tilis, nima na yi tilis, duka wani mun gaji, sun gaji na gaji. Fajalasu yastarihuna wa yatagaddauna, sai suka samu waje suka zama lokacin gari ya fara wayewa, suna hutawa dan abin su da basu zubar ba na dan ci suna dan ci. Wajalastu ala rasi jabalin ghayra ba'idin anhum, na zo na saman dutse ban nisance su ba. Sai ya ce a gaba cin abinci a ci lafiya. Wallahi gashi a sama amma ba yanda suka iya da shi, saboda baka suka harbe shi yana sama ba. Anzu ilaihim wa arqubuhum, yace ina kallon su ina bibiyar su duk inda in suka tashi in tashi, in suka yi gaba in yi gaba, in ci gaba da ruga musu duwatsu, in suka tsaya in tsaya. Sun ga masifa ranan. Wa fi ma hum kadhalika, yace suna cin haka, atahum rajulun min qaumihim wa nazala ila ma halla bihim, sai wani mutumi cikin mutanen su yazo ya gansu yace yare, suka ce wallahi gashi nan mutum ɗaya ne ya fitine mu, mun rasa yadda zamu yi da shi. Suka bashi labarin abin da ya musu, fa qala sai yace ma hadha alladhi ara, yace to wannan mene nake so in gani ne, me kuke nuna min? Fa sharu ilayya, sai suka nuna min shi ne a sama, ga nan gari ya waye ina tsaye da dutse a hannuna. Sai da ina min shumi hadha rajuli malikin, suka ce wallahi kawai wani dabara ne wani mutumi muka samu, wani shu'umin mutum, wato kusan shu'umi ba, irin mutumin da gagarare da baya da gagarare in short da a ce. Fa wallahi ma faraqna munzul galasi wa huwa yarmina, suka ce wallahi tun da duhun asuba karfe 3 dare ko 4 dare yake bin mu yana jifan mu har yanzu da gari ya waye. Hattan za minna kulla shay'in fi aidina, mun yi sata ne ya kwace kayan satan, namun ma ya hada da ya kwace. Qala, sai shi wannan mutumin da ya ce musu falyaqum ilaihi nafarun minkum arba'a, yace dallacin kuma ragwaye ne, kun yi yawa, ku samu mutum 4 a cikin ku su tashi masa mana. Fa sai da ilayya arba'atu minhum, guda 4 su hausa same shi a sama, su kashe shi mana kuma ku huta. Shikenan aka samu mutum 4, kai da kai, aka ce ku same shi, suka hau. Falam maqtarabu minni, lokacin da mutum da suka yana tsaya wurin bai gudu ba, da mutum 4 suka hawo dutsen suka zo, da suka kusa da ni, biyayi su yasmauna kalami, ta da suna jin ma magana ta, ina magana suna ji. Qultu lahum, sai na ce musu, hal ta'rifunani, ku masu zuwa wajena kun san ni kuwa? Qalu la, wa man anta, suka ce ba san kai din waye. Qultu, sai ce ana Salamat bin al-Aqwa, yace ni ne Salama, wallazi karrama wajha Muhammadin, yace ina muku rantsuwa da wanda ya faskaka fuskan manzon Allah ya karrama ta. La atlubu rajulan minkum illa adaktu, yace na rantsi da Allah ba wani mutum da a cikin ku zan nemi kashe shi, wallahi sai na kashe shi. Ku 4 ba, jirani ina zuwa. Wala yatlubu rajulun minkum fayudrikuni, kuma na rantsi da Allah a cikin ku ba wanda zai nemi kashe ni ya kashe ni na fi karfin ku sani, ni na fi karfin ku, kuma ba ku isa kashe ni ba. To mutum ya kalle ku 4 ya gaya muku haka, kai zaka tsaya ne? Faqala ahaduhum, daya cikin su yace ana azunnu dalika,
yace ina ganin mutumin nan wallahi ina zaton zai iya haka tunda ya tsaya bai gudu ba lokacin da mutum suka tawo kana tsaye baka gudu ba ai sai kai ba rago bane kuma kai irin wannan furucin ai sun zaka iya ne ai sai yace ina tsammanin fa wallahi in muka je duk zai kashe mu ne sun marajau anni sai dan yace to yanzu ya zai yace to kai ya kake gani a mu koma kawai a koma kawai ba matsala a koma ba matsala a koma shi sun kuyawa da ai ba gajiyawa bane ko mata ne ko matanka guda biyu suka fi karfin ka wallahi ka gudu Malam Usman matanka yana aure gaje ciyar da su suka yi kiban da suka yi koshin da sun fi karfin ka wallahi suka saka gaba za su daka ka wallahi bude sakata ka nemi agajin mutane a masallaci lokacin sallah asuba a kawo maka dauki duk wani jarumta ka batta duk jarumta bayan rayuwarka take yi ka mutu akwai jarumta ne suka koma da baya fama barihtu makani yace wallahi ko ban bar wannan gurbin nawa ba hatta ra'aitu fawarisa rasulillah yace har sai da naga dakarun manzon Allah kusan ya ihu da asuba sun taho kad aqbalu min al-madina sun taho daga madina sun kawo mun dauki fa idza awwaluhum akramu al-asadi yace sai naga wanda na gani akan doki jarumin manzon Allah ne al-akram al-asadi zamu same shi a gaba wa ala ithrihi abu qatadah al-ansari bayan shi naga abu qatada ne wa ala ithrihi al-miqdad bin aswad al-kindi na uku sai naga miqdad bin aswad ne duka wayannan kuma sun fi shi jarumta kuma su sun fi shi ma jarumta sai ga sauki ya zo fama in ra'ahumul qawmu hatta habbu wa wallu mudbirina wannan mutum abin suna ganin sabon matsala guda uku nan sun tinkaro mutum 40 kawai suka sata rayuwa fa tun yaushe ai kaga wallahi sun gudu ba salihu mutum wallahi mutum uku su gani ga na hudun na a sama uku nan su gani wallahi su gudu fa hammal akram bi an yalhaq bihim akram sai yunkurin akan dokin shi zai je ya ritsa mutum 40 din zai shiga cikin su kaga shi wannan a sama yake a kaso ai shi akram bin su yayi cikin su je ya shiga fa khastu bi anana farasi yace sai na je na kama zamun dokin shi nace ka tsaya za su kashe ka wa qaftu fi waji na tsaya a gaban dokin sa nace mishi wa qultu lahu sai yace sai ihzar yace kai ka nutsu fa ka kula akram an talhaqa bihim kada ka je ka same su wallahi jarumai ne ni na gansu fa yaqta'uka anna wa yanfaridu bika kada su raba kada mu kuma ya zama daga kai sai su wallahi kashe ka za su yi wa tarayyaf hatta ya'ti rasulullah yace kadan tsahirta kadan dakata ka nutsu har sai manzon Allah ya zo ma ashabi da tawagashi sai mutun kare su mu duka amma kai kadai da mutum 40 ai yayi yawa ai fa qala ya salama akram sai yace ya kai salama saurara ka ji in kunta tu'minu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal yawmil akhir idan ka san kai imani da Allah da manzansa da ranar kiyama wa ta'lamu anna al-jannata haqqun wan nar haqqun kuma ka san aljanna gaskiya ce wuta ma gaskiya ce fala tahul baini wa baina shahada kada ka shiga tsakanin da shahada bari je yi shahada kun yadda yafi shi qala salama sai ya ce fa kallaitu sabilo ce anan wallahi sai na kyale shi fantalaqa wara'ahum ya bi su ta baya hal taltaqa ma muqaddamil qaum wanda kaga suke baya ai za su fara haduwa da shi da suka ji an biyo su kuma suka ga mutum ɗaya ne kawai suka tsaya suka tare shi fa aqara farasahu saboda gaggawan ya sauka yayi yana kan fadokin sa takwabin da ke hannunsa ya fille kafar dokin yana ga ya tsaya ya sauka ma waste of time ne fille kafar dokin yayi kawai kafar dokin ta fite dira lakin hadha karra al-akhram fa da'anahu ta'natan ardatu maliki sha sai dai wayannan mutanen sun masa taron dangi suka dinga sukan sa sara suka harbi da mashi kibiya yanka har suka kashe shi fa karra sari'an shahidan anan yayi shahada abu da fitini ma ya samu ai kala salama yace fa wallazi karrama wajha muhammadin shi ran tsoshi dai guda daya na zo da darajar ta fuskar manzon Allah inni tabituhum ba'da zalika a'adu ala rijli yace wallahi na bi su bayan haka ma ina tafiya kan kafafuwa na hatta fasaltu an fasalil muslimin yace har sai da na in fasaltu an fasalil yace sai da na daina kallon tawagan da manzo Allah ya to kusa mutum ku zo da farko ai saura suna zuwa a baya su ma sai da ne da kallon su fama arahum wala ara min gubayhim shay'a yace tawagar manzo Allah da ya to din ma bana kallon su kuma bana ganin kuwar su ya zama ni kadai ne na bi su fama danati shamsu ila al-maghrib
yace wallahi rana bata kai zuwa ga faduwa ba aradu an yi adu ila shi abin fihi ma sun yi tinkari kenan wuni yana bin su fa yace su wayannan arnan sun tinkari wani dan kwari akwai ruwa a wajen yuqala lahu zuqart ana ce mai wajen zuqart liyartawu min dan su sha su boshi falamma ra'auni fi ithirihim da suka ganni nazo na biyo su a baya tarakuhu sai suka ma bar ruwa suka ce wannan fa wannan mutumin jiyan ne wallahi bai bar mu ba mu haƙura da wannan mu wuce fa ma zaqu minhu qadra wallahi yace ko kurbade wallahi ba su sha ba haka suka haƙura thumma talaqu yusri'un sai suka fara sauri wa qad khallafu warahum farasain sun bar amma wasu jaruman su mutum biyu a baya fajitu bihi ma ila rasulillahi yace to ku ka hannunka ya daure shi kai ma ka hannunka ya hada sai shi yace annabi ya kara kaso wajen annabi ji ya kawo nawa ya kawo nawa shi arma da hannun shi yake kamawa fa idha huwa wa sahbuhu ala al-ma'i alladhi dafa'atuhum anhu yace sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kusa za su sha ruwa hana su sha'i to yace na dawo sai daga annabi da sahabbansa a wajen wannan ruwan da na kawo wannan arnabi in bashi wa idha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akada al-ibl alladhi istanqasu minhu sai naga annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa raƙuman da na kwato a hannun wayannan mutanen an tara a gaban annabi wada yadahu ala kulli rumhin wa burdatin khallafuha wara'ahum annabi sallallahu alaihi wasallam sai naga an tara masa wannan masinan da na kwato a hannunsu da wannan mayafan an tara annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban shi ga ra'uma annabi wa idza bilalun nahara naqatan bilal atake annabi ya ce tunda Allah ya sa an sace amma an samu bilal yanka mana ra'uma daya aka yanka waja'ala yashwi li rasulillahi min kabdiha wa sinamiha bilal annabi fara gasawa abin da fara gasa manzo Allah shine hantar raƙumin da kuma tozanta annabi yana son nama ga shashshi malam annabi ya fi son akan soyayye da dafaffe annabi ya fi son nama ga shashshi shi yasa da za a masa sihiri ma a nama ga shashshi aka sa masa poison malamai kuma da suka kwakulo me sirrin da ke jikin gashashen nama akan soyayye da silalalle da danderu da mene gashashe wadda za a sa wuta ta dinga turara shi zafin wutan ya dafa naman malamai da suka binciko sirrin da ke ciki abu na farko malamai suka ce shine naman da komai shi na komawa cikinsa idan suya kai aya mai za ka sa in ka gama man naka yi kuma kaki ne kitsan naman ya fita kuma cikin mai da haka wani test din naman ya kuma cikin mai in dafawa kai ma haka ne amma shi gashi wuta ba ta taba shi kai tsaye ba kuma kayan amfani da ke jikin naman wutar ba ta kona shi yana nan a jikin naman saboda zafin wutan ne ya gasa naman ya soya shi ya dafa shi ba wai wutar ba take taba shi kai tsaye ba shi yasa Bahaushe ya ce wai da dafuwa da suya sunan wuta suka ji gashi ne ganta tsirara shi gashi da wutar kai tsaye ganta yi da haka kaga wutar ce take zafin wutan ne yake zuwa ya tarar da naman har ya gasa shi da haka suka ce idan har zaka ci nama wadda kayan naman zai maka amfani a jikinka sinadaran za su maka amfani ka ci gashashe ba soyayyi ba shi yasa manzo Allah yake son gashashe idan sahabi yana so ya burge annabi sai ya gasa masa nama akwai wanda aka kama manzo Allah hadisin bukhari ba aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata cinya annabi kuma ya fi son cinya gashashiya annabi ya rike cinyar gaba ɗayan ta sallallahu alaihi wasallam yana yaga yana ci aka kira sallah ya ajiye naman akan tiransa ya je sallah bai kurkura baki ba amma da aka mishi nono ya sha da kurkura baki annabi yana son nama gashashe sosai saboda alfanin da ke cikin sa kuma a baki ma nama gashashe ya fi daɗi saboda zaƙin shi daban ne da wani soyayye da waye an gane ai kamar su balangu haka kai talauci bai wallahi talauci ba a bai wallahi malamu sa a talauci bai wallahi ko kadan talauci ko ne minti dai wallahi bai talauci shi din bai wallahi yanzu duk wannan bayanin da muka yi wallahi akwai wanda yau ba zai iya ci ba waye sani ko ni mai karatun ma duk da alfanun da muka faɗa ba amma kuma dama kuma mu kula fa
malaman musulunci suna cewa it's a very bad habit ka ci nama da daddare ka kwanta. Very bad habit. Bad habit. Ba a so. Idan ba za ka kwanta before 3 ko 4 hours ba suka ce karka ci nama. So digestion din shi is very slow. Amma mu kuma kaga idan aka yi ruwan sama wallahi da sallar isha nama ya kare a wajen masu nama. Naman shanu kuma fa worst part of it. Ba ma naman su wani karamar dabba ba fa worst part. Mutum zai je ci na 5,000 ya kwanta. Allah malam bukar. Wai kaji ba da gingedi ma zai karasa. Allah koda ta kwana tana aiki, hanta ta kwana tana aiki. Enzymes kwana suna secreting. Okay na digestion din. Gwanda ma idan suna sa cabbage din digestive ne zai dan taimaka. To malai yake cewa annabi aka gasa mashi yaci. Kala Salma yace walamma asbahana nudiya bir rahil. Da gari ya waye annabi sallallahu alaihi wasallam sai yace a koma. Farrafna rasulullahi khalfahu ala naqatil adaba. Da gari ya waye annabi anan ya kwana. Za a koma Madina. Kusa annabi ya taho shi ma da sojoji ai tunda na yi kira a kamun dauki. Da za a koma annabi sai yace ya Salama so mana. Annabi yace hau bayan raqumata. Wa madaitu ma'ahu hatta balagana al-Madina yace ina bayan raqumar annabi ya goye ni har muka je Madina. Kun gane sirrin da yasa manzo Allah yace sake mubaya'a. Annabi Allah ya sanar da manzon Allah me zai faru. Hani'an mala yace kai madalla li salamata min al-aqwa ga wannan sahabin Salama annahu gada radifa rasulillahi salawatullahi alaihi ya zama mai rakiyan annabi a bayan annabi fa massa jasaduhu jasadan nabiyil karim. Jikin shi ya taba jikin annabi. Ka'ida ce wannan ba wanda yake da sabani cikin malamai in dai jikinka ya taba jikin annabi inda jin annabi taba jikinka wutar jahannama haram ba ta ci ba. Wannan ba wani ba wanda ma yake da ja. In dai annabi ya taba jikinka ya taba jikin annabi ko gaisa sahabbai da suke da manzo Allah hannun sahabban nan wutar jahannama ba ta ci shi ba. Balantana wadda kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba shi yana bayan annabi ya goye shi akan raƙumi jikinsa da mayafi annabi jikin shi da mayafi cikinsa da kirjinsa ya taba bayan annabi. Ya hayyu ya qayyum Allah ka sa mu ga annabi. Su har sun taba jikin annabi. Wa hani al-islam malici kuma madalla ga musulunci fatahul jari'ul miqdam saboda wannan saurayi jajirtacce da ya samu dan kundin bala wa radiyallahu an salabatu al-aqwa wa jubatul fursan kuma mala yace Allah ya jikan Allah ya yarda da sahabban manzo Allah Salama bin al-aqwa wadda jarimi ne mai abun mamaki wa sabbaqil khuyulis safinat kuma sanadiyyar da dawakai suka kai da gudu to sai ka samu su yake ce musu. Rana ta yau zamu tashi sahabban manzo Allah Abu Basir Utbatu bin Asid wanda kai ya ba mu san shi ba ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa wailu ummihi min mus'i harbin law kana ma'ahu rijalun. Insha Allah ta'ala ita yau zamu shiga shi ma wannan sahabban manzo Allah mu ji irin baiwa da Allah madaukin sarki ya masa da abubuwa na musamman da Allah yake bance shi da shi da ya ware shi hada shi da sallallahu alaihi